zike yan nabreker no yan sarki. Yau shagali biki na sallah mata da samari usman duken waka no yan sarki. Yau shagali biki na sallah mata da samari yan nabreker usman zike no yan sarki. Yau take sallah yan uwana mata da samari no yan sarki nabreker hada zike. Kowa zo ya rashinsa da wanda ya koma baya murna muke muna tashewa kar wanda ya koma baya. Maza ku zo mata da samari yara da manyan karfi baya. Ni ne usman Ziken waka a gari zama ciki gida na da tabbas yau sallah shagali. Mata da samari mata ku zo ku yi takawa daga kuna yin kyalle a da ku yi rabar gani musamman kun saka kalli ya saula babbar rana farin ciki ku yi takawa rana ɗin ya ce fa sallah da kawar sai baɗe da ban san ba ku kulawa wurin tashewa mata. Mata da samari Ina mata ina maza ne ku zo a daidai. wanka na burgewa ne a kuzo a daidai. Mata ku ne ado na yayi sai na faɗa da yaran da duka babu kuta ba babu ni dai ya gata yau nake bugawa a domin ko mata sama aha ayya. Mata da samari Yau take sallah ina manyan mata ku fito yan nabreker da ku zan bude sai ba ku kyauta zato. A zuciya ne ajiyar zanta akuya kuma za ya fito. Mata da maza yau ranar sallah ce ku fito. A barko anan gwanzan koma ba wai dan na gaji ba. mata da samari Allahu ka rike masanin gaibu kai ne ka yau dare rana ka kara haska duka tunani na domin hasan da sunana. Mata maza a kowa na marina domin a yau take sallah ranar da wanka zai kere wanka mata maza a hankulla ranar farin ciki yau ta yi ziyara za mu je buba. Mata da samari mata da maza yau ranar da murna ce mu je ziyara fadar annabi zance. Na ce da zawa ciki idin kwakwa na ga yara manya da suka ka ranar sallah ilahu ka maimaita mana.